gare shi. Nayi abu ya gagara. Ni karan kaina har na gaji. Kin ga dama ne miki alƙawarin ta so shi zan yi a gaba in kawo shi har gaban ki ya baki haƙuri kuma sannan ya amince da aiki. To amma jiya kinga bai kamata ki rinka zuwa min da fazancen mijinki haka ba kai tsaye. Bana so kuma bana jin daɗi. So ya kamata a bar shi, a bashi dama ya zauna ya nazari. Yana da dama da zai zauna ya tunani har iya sadda ya ga dama. Hajiya, babu wani tunani, ina ƙara maimaita miki Hajiya, babu wani tunani ga mai bukata. Bukata fa yake Hajiya kike bin shi da shi. Amma kuma har sai an jira kuma kayi tunani in ban da san zuciya irin taurin kai irin na talaka. Haba Hajiya, ba za ki gane ba ne. Matsala gare shi. Matsala, matsanancin matsala. Ba za ki yasa na ce ba za ki fahimci ina nake dosa ba. To wai mecece matsalar shi bayan rashin sana'a? Wallahi matsala ce kawai ta taurin kai. Mijina ni tun kan in aure shi yana da riƙon amana, yana da son jama'a, mutum ne na kirki, akwai addini. Duk inda amana yake duk kankantarsa Allah ya ɗora masa wannan riƙeta. Mutum ne mai kirki wallahi. Duk unguwarmu ina ji ko ina kika balla sai kin ji yabansa ake yi. Ni ma shi yasa nake kaunar mijina da wannan. Duk wani abin da zai kawo bacin rai ko sabani ko wani abu da zai kawo na wani magana haka wallahi gudun sa yake. Mutumin ne na kirki. Ni kawai matsala na da shi taurin kai da nacewa akan abu kwallin kwalli jallin jar shine damuwa na da shi.